Assalamu alaikum warahmatullahi barkanku da dawowa Musteetech. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku iya samun $100 duk wata. $100 in kai lissafi nawa ne zai baka kuɗin Najeriya? Ku faɗa min a comment section. Ok, da farko dai ɗan uwa da ka shigo za ka iya sai ka shiga wannan website ɗin mai suna subscribe ok, bayan ka gama sa ɗan uwa sai ka danna ok. Bayan ka shiga kun ga website ɗin yadda yake, za ka shiga website ɗin kamar haka. Yana loading bari ya buɗe mana. Ok ɗan uwa, ka ga website ɗin nan kamar haka. Da farko da ka shigo sai ka yi scrolling ɗin website ɗin kai haka. Za ga an sa gashi nan human verified transcription, audio, videos file. Wato wannan website ɗin za su ringa sa maka audios ne kana fassara ka kuma kana typing kana rubuta. Ko gani abubuwan da suke website ɗin su ƙunsa. Ga website ɗin yadda yake sai ku zo ku yi sign up. Sai ku danna nan kenan. Ku zo ƙasa sai ku danna get started. Zai buɗe muku. Ok, da fara ya buɗe muku website ɗin nan kamar haka. Za ku gani abubuwan da suke badawa. In kuka lura za su ce ga abubuwan da suke buƙata. Za ku ga sun ce daily hours, month, duk wata za su ringa baka $100. Abin da suke buƙata good English, wannan kuma ba problem bane. Ability to interact conversational, yadda za ka ringa jin muryar kana rubuta da ke za a baka murya ne kana ji kuma kana rubutawa. Ok, dan na san wannan good English ba wani abu bane. Verify PayPal, matsala guda shine ma wannan PayPal ɗin. Kuma in kuna so muku bidiyo akan yadda ake buɗe PayPal, za ku yi min magana a comment section. Ni kuma insha Allah zan diba sai muku bidiyo akan yadda ake buɗe PayPal. Wasu wannan laptop desktop ɗin nan dole ne a cika kana da computer kuma internet connection, wato kana da data, sannan headphone, kana da earpiece ko kuma ya danganta earpiece dai ko kuma bluetooth. Ok, in kuka zo website ɗin nan za ku iya zuwa nan sai ku danna sign up kamar haka. Ok, bayan ka yi sign up za ka gani za ka sa musu suna, sannan last name, sannan email address, sannan phone number. Za ka iya sa number ƙasanka, akwai Nigeria, in ma Ghana kake ko Niger za ka iya sa, ya danganta inda kake. Ok, in kuka lura kun ga Nigeria ne. In case ko da za ku sa passport, sannan kai confirming na shi sai ka danna I am not a robot kamar haka. Sai ka danna sign off. Ok, saboda already ina da account dan shi barin buɗewa. Bari mu je website na biyu in nuna muku yadda za ku buɗe shi ma. Shi ma irin wannan aikin ne the same thing kamar da na nuna muku wannan. Ok, bayan ka shigo sai ka ƙarasa wannan website mai suna transcribe me. Ok, bayan ka sa wannan website ɗin kamar haka, transcribe me, na ɗan ma ya kurewar rubuta shi. Sai ka sa, sai kun ga website ɗin nan kamar haka. Sai ka danna zai loading zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe maka sai ka zo nan inda aka sa sai ka yi ƙasa. Za ka je can ƙasa. Ok, bayan ka zo can ƙasa sai ka zo nan inda aka rubuta become a freelancer. Sai ka danna shi kamar haka. Ok, bayan ka danna become a freelancer sai kun ga su ma yadda abubuwan su yake. Suna biyan $15 per hour audio hours.
kun gani monthly za ka iya samun $250 $250 da special teams kuma per audio za ka iya samun $60. Yanzu ka diba wannan kuɗin a kuɗin Najeriya ka gani $250 ɗin nan ka irga min shi a kuɗin Najeriya ka gani nawa zai baka. Bari mu irga $250 a kuɗin Najeriya ku ga nawa zai baku. Ka diba abin da zaka samu da wannan website ɗin $196,185. Wannan aikin gwamnati ma ba sai ka shi, saboda in ka duba yanzu Najeriya matsalar da ake ciki, aikin gwamnati ma sai a hankali. Dan shi tana nan kullum take kokarin ta ga cewa matasa sun samu aiki na online da sauransu, da kuma yadda za su dogara da kansu. Insha Allah wannan inda ta cigaba da kawo kuka lura kuma $196,185. to kana samun wannan duk wata da Allah ne kamata. Ok, bayan kun da wannan shi ma in za ka yi sign off sai ka yi ƙasa sai ka danna become a freelancer. Shi ma wannan sai kana da PayPal. Insha Allah kuma magana a comment section in kuna so a buɗe nuna muku yadda za ku buɗe PayPal, sai ka zo inda aka rubuta start freelancing. Ok, da fara bayan ya buɗe maka za ka zo in kuka lura za ku ga an sa first name, za ku ga an sa last name, sannan country, sannan region. Wannan region ɗin akwai kaman country ne, da ka sa country ɗin sai a wannan akwai Najeriya. An kwadi za ku ga Najeriya, akwai sauran ƙasashe da yawa ma. Nan sai ka sa email address ɗinka na passport. Sai dai passport ɗin wannan website ɗin yana da ƙarfi sosai, dole sai ka sa irin wannan password ɗin kamar wanda kuka ina na irin Google password ɗin kamar haka. Dole sai kun sa irin wannan password ɗin tukun yayi, dan website ɗin suna sa a sa password mai ƙarfi sosai. Ok, amma duka bidiyon namu an da aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi liking ɗin wannan bidiyon, ku share domin sauran uwa da yawa su amfana. Kar ku mance ku danna mana bidiyon na alamar subscribe, sannan ku share ɗin wannan bidiyon domin sauran uwa su amfana. Mu haɗu a next video.